Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tashar ta mai albarka wato Arewa Pixel. A wannan bidiyon mun kawo muku jerin jaruman masana'antar Kannywood mata wanda suka ƙware sannan kuma suka shahara wajen fitowa a matsayin iyaye mata a cikin masana'antar ta Kannywood ko kuma in ce a cikin fina-finan Hausa. Kuma mafi yawancinsu sanannun fuska ne. Sai ku biyo mu tun da farkon wannan bidiyon har ƙarshe domin ganin waɗannan jarumai ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta idan ne farkon zuwa kwanan ta mai albarka ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sai da kai zarar mu ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu, mun gode. Kamar yadda kowa ya sani a fina-finai akan samu wanda zai fito a saurayi, sannan ga zalika za a samu watakila wanda za su fito a matsayin ƙananan yara, sannan kuma za a samu wanda za su fito tsofaffi a matsayin iyaye in ma maza ko kuma mata. Tun dai za mu shiga cikin bidiyon ba tare ɓata lokaci ba. Jaruma ta farko zan fara da ita ce wato Hajara Usman. Hajara Usman fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma a cikin fina-finan Hausa. Sannan ta kasance shararriya wadda take fitowa a matsayin uwa a cikin fina-finan. Hajara Usman ta shafe shekaru sama da 30 tana fitowa a cikin fina-finan Hausa ko kuma a cikin fina-finan Kannywood tun lokacin ana nuna a gidan talabijin kafin a fara yin sa wato a matsayin fina-finai kenan. Hajara Usman ta yi fina-finai da dama tun a shekarun da kuma yanzu. Har yanzu dai wato ainihin ana damawa da ita a cikin wannan masana'anta inda ta yi fina-finai kamar irin su Zuwa da Kai, Zatona, Tsintuwa, Yammaci, Sa'a, Jarumai, Rigar Mutunci, Inda Rai, Gida da Waje, Alhini, Waraka wanda aka yi a shekara ta 2004 da kuma Zaman Gida wanda aka yi a shekara ta 2010, Ɗan Sarki a shekara ta 2010, Yar Mulki a shekara ta 2016 da dai sauran fina-finai da take, inda har yanzu ma akwai wani series ɗin Hausa da ta fito tun a shekara ta 2017 mai suna Larura. Inda Hajara Usman Bafulatana ce amma ta shahara wajen fitowa a cikin fina-finan Hausa, inda a cikin masana'antar akwai wato mutane wanda suke kabilu da kuma yarurruka daban-daban, inda akwai Fulani, Hausawa, Yarbawa, Igbo da dai sauran kabilu da ake da su a cikin masana'antar ta Kannywood. Sai jaruma ta biyu wato Hadiza Saima ko kuma in ce wadda aka fi sani da Babar Sumayya a cikin shirin fim ɗin Labarina. Cikakken sunanta dai shine Hadiza Muhammad wadda aka fi sani da Hadiza Saima, kuma fitacciyar jaruma ce a cikin masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙin Hausa ta Kannywood, kuma tana taka rawa sosai da sosai a cikin fina-finai musamman a matsayin mahaifiya. A wata hira da aka yi da ita ta bayyana cewa ita 'yar Kano ce wato unguwar Fage inda nan ce mahaifarta, inda ta bayyana cewa daga bisani kuma suka koma unguwar Brigade da ke cikin birnin Kano, kuma ta ce ta yi karatun firamare a Gogoro Primary School, sannan kuma ta yi sakandare. Bayan nan ne aka yi mata aure, ta haifi yara guda biyu, mace da namiji. Hadiza Saima dai ta fara fitowa a cikin fina-finan Hausa a shekara ta 2010, kuma ta samu ɗaukaka ƙwarai da gaske kasancewarta wato jaruma mai hazaƙa, sannan kuma ta tara manyan masoya da take da su, sannan kuma musamman irin rawar da take takawa yana burge mutane kwarai da gaske. Inda hira da aka taɓa da ita an bayyana menene yake bata mata raina, ta bayyana cewa ƙananan yara da suke cewa suna santa, wato samari wanda ta haife su sai mutum ya zo ya mata DM ta Instagram ya ce yana santa. To a takaice ta yi fina-finai kamar irin su Labarina, Budurwar Zuciya, Ɗan Marayan Zaki, Hajjaju, Ummi, Kalan Dangi, Alaƙa da dai sauran fina-finai da ta yi a cikin masana'antar ta Kannywood. Sai jaruma ta uku wato Asma'u Sani. Asma'u Sani ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, inda ta yi fina-finai da dama kuma ta shafe shekaru kusan 20 ko sama da 20 a cikin wannan masana'antar ta Kannywood. Inda ita ma tana ɗaya daga cikin fina-finan, tana ɗaya daga cikin jaruman da suka shahara sannan kuma suka ƙware wajen taka rawa a matsayin mahaifiya ko kuma matsayin uwa a cikin fina-finan Hausa. Inda ta yi fina-finai da dama sannan kuma ta yi aiki da shahararrun jarumai irin Sandanja, Adam A. Zango, Ali Nuhu da dai sauransu. A takaice dai ta yi fina-finai kamar irin su Kayi Nayi, Dr. Sadiq, Ƙawayen Amarya, Matar Mutum,
da kuma Ummi Sambo wanda aka yi shi a shekara ta 2019, wanda fitacce jaruma wato Rukayya Dawayya ita ta shirya wannan shiri, sannan kuma ita ta taka rawa a matsayin jarumar da ta ja ragamar wannan shiri na Ummi Sambo. Sai jaruma ta gaba wato Aisha Yola. Aisha Yola fitacce jaruma ta ita ma a cikin masana'antar Kannywood wadda za a iya cewa kusan yanzu ita ake yayi, ko kuma in ce kusan ita yanzu ake yayi wadda take fitowa a cikin, ko kuma in ce wadda take fitowa a matsayin mafi a cikin fina-finan Hausa, musamman a fina-finai masu dogon zango da ake yi a yanzu wato series. Aisha Yola dai haifaffiyar jihar Adamawa ce wato garin Yola, inda anan ne ma ta samu suna mai suna Aisha Yola. Inda kamar na ga muku a yanzu kusan za a iya cewa kusan kowa ya santa ta sanadiyyar fina-finan da take fitowa a yanzu, inda ta fitowa ne a matsayin mahaifiya kamar yadda su marago jaruman suke taka rawar mahaifiya a cikin fina-finansu. Ta yi fina-finai kamar irin su Izzat So wanda kusan anan ne ma aka fara saninta, sannan yanzu haka tana fitowa a cikin wani shiri mai suna Gidan Sarauta, inda yanzu haka yana ɗaya daga cikin shiri da ake matuƙar kallon su wato a wannan lokaci da muke ciki, inda kusan idan za a daga irin series ɗin da suke tashi a yanzu, wannan shiri na Gidan Sarauta tabbas zai shigo ciki duba da yanayin gudunmawa da shirin yake bayarwa a wannan zamani. Sai jaruma ta gaba wato Maryam CTB. Maryam CTB ita ma fitacciyar jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, inda cikakken sunanta shine Maryam Suleiman, amma an fi saninta da Maryam CTB. Inda dalilin inda ta samu wannan suran Maryam CTB ta fara fim ne bayan da ta bar aiki a gidan talabijin na CTV wanda shine wato ARTV a yanzu, wato Abubakar Remi Television, inda shine ta shigo cikin masana'antar Kano ta hannun wato Dan Azumi Baba wanda aka sani da Kamai a cikin wato masana'antar Kano, ko kuma in ce a cikin shirin Daɗin Kowa, inda ita ma jaruma ce ta daɗe ana damawa da ita a masana'antar fim ɗin, sannan kuma ta yi fina-finai da ba a san adadinsu ba, kuma tana taka rawa a matsayin uwa a cikin masana'antar, inda ta samu ɗaukaka ƙwarai da gaske, musamman ta sadiyar wani fim da ta yi mai suna Uwata Ce, inda wannan fim ɗin ya haɗa da jarumai irin su Amude Boot wato ƙanin Maryam Boot da kuma Sadiq San Sadiq, da kuma wato jarumi kuma mai bada umarni ko producer wato Isa Isa a cikin wannan fim ɗin da suka taka rawa kuma suka bada gudunmawa a cikin shirin. Ga kaɗan daga cikin fina-finai inda ta yi fina-finai kamar irin su Uwata Ce, Babban Gari, Hayaƙi, Gwarama, Tsintacciyar Mage da kuma Duniya Makaranta, inda shi ma wannan Duniya Makaranta fim ne wanda suka fito, inda Adam A. Zango shi ne jarumin da ya ja rangon wannan fim ɗin, kuma fim ɗin akwai darasi kwarai da gaske mai taɓa zuciya a cikin wannan shiri na Duniya Makaranta. Sai jaruma ta gaba wadda kuma ita ce ta ƙarshe a wannan jeri da muke ɗauke da su wato Ladidi Fage. Ladidi Fage ita ma fitacce jaruma ce kuma ta jima a cikin masana'antar ta Kannywood, tana taka rawa a matsayin mahaifiya, kuma ta shahara kwarai da gaske, domin idan za a lissafa mata wanda suke fito a matsayin uwa cikin masana'antar ta Kannywood dole a saka da ita duba da yanayin fina-finai da ta yi masu yawa, sai ta ɗaya daga cikin sanannun fuskoki da mutane suka fi sani a cikin masana'antar ko kuma in ce a cikin fina-finai. An haife ta ne a unguwar Fage a wato jihar Kano, inda a kwanakin baya ta yi wata jinya inda aka dinga yaɗa raɗe-raɗin cewa Allah ya mata rasuwa, inda kuma bayan da ta zo za ta fito a cikin wani fim ɗin wato Abubakar Bashir mai shadda mai suna Madugu, a lokacin aka dinga yaɗa hotunan ta tara mai ƙwarai da gaske, inda a wannan lokacin ma kafin bayyana ta a wannan lokaci mutane suna yaɗa raɗe-raɗin cewa wato Allah ya mata rasuwa, inda daga baya ta tabbatar da cewa bata mutu ba, inda hira aka yi da ita ta ce ta yi fama ne da rashin lafiya, inda jarumar ta yi fina-finai da dama cikin masana'antar ta Kannywood kamar irin su Carbin Kwai, Umarnin Uwa, Dan Marayan Zaki, Halisa, Hurmi da dai sauran fina-finai da wato jarumar ta yi, inda ita ma ta yi aiki da fitattun jarumai irin su Sadiq San Sadiq, San Danja, Yakubu Muhammad, Ali Nuhu, Adam A. Zango, su Shamsu Dan Iya da ma dai wato jaruman da ba mu samu damar faɗin su ba. Duk wanda yake kallon fina-finai Hausa tabbas ya san ta, sannan kuma ya san irin gudunmuwar da take bayarwa a cikin fina-finai.
To duka anan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu. Za ku iya bayyana mana wacce jaruma ce a cikin wannan jeri da muka lissafo tafi burge ku, sai ku rubuta mana a comment section. Inda a bidiyo na gaba za mu zo muku da part 2 domin wanda suke fitowa a matsayin iyaye a cikin masana'antar ta Kannywood suna da matuƙar yawa. Wannan mun zaɓi muku wanda suka fi shahara ne. Inda a bidiyo na gaba za mu kawo muku ragowar, ko kuma wataƙila ma bidiyon zai iya kai mu har part 3. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku a wani bidiyon namu na gaba. Bisalam.